Kanawan dabo tumbin giwa ko da bai ka zo an fika. Kano kenan. Kano suna shirin aure da zaurawa da 'yan mata guda 700. Ana shirye-shirye, ana musu test na cututtuka da sauransu a medical haka dai kafin auren ya tabbata. To wannan biki ne wanda ake yi na shirye-shiryen wannan ɗaurin aure a gwamnatin Kano take shiryawa a Kano. Amma kafin auren da za a yi a satin nan, wannan shiri ne wanda ake yi wannan tasa-tase. Nan kuma a wata hannu wani attajiri ne a Imo State wanda ya je ya siya mashina ya ba ma matasa guda 50 kyauta, ba hire purchase ba, kyauta ya ba su empowerment saboda su yi sana'a, su samu sana'a, su dogare da kansu. Wannan mutumin da kuke gani, wannan attajirin, wannan mai kuɗin, ba ɗan siyasa ba ne, ba kuma yana neman wani takara ba. Kawai kama a doka government ɗinsu daga inda ya fito, kama a garinsu, ya ga ya kamata ya taimaka wa matasa da aikin yi su samu sana'a da dogare da kansu. Ya je sai mashina yake raba musu. Amma a tamu ɓangare, tamu daban ne, aure ne. Da fatan dai, ina fatan Hisba da gwamnatin Kano, wa'annan matasa 700 da kuke haɗa su aure, an haɗa su da jari, ba wai kayan ɗaki ba. Saboda a wannan shekaran su 2 ne, shekara mai zuwa za su zama su 3. Da fatan an ba su sana'a, ko an koya musu sana'a da jari, ko da aikin da za su yi su ciyar da iyalansu, su dogara da kansu, shine empowerment. Ni a nawa ra'ayi ina tunanin cewa ka ba mutum madogara, ka nuna masa hanyar nema. Idan yana nema ya dogara da kansa, ya samu sana'a, ai da kansa ma zai je nema auren, da kansa zai yi auren.